Barka da zuwa tashin Al-Ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Sai suka ce to ita wannan karama ta yi naso ta hanyar gado ga dukkan wani khalifa Shehu Tijjani. So duk wani khalifa na Shehu Tijjani shi mana da wannan karama. Ka gane? To wannan ne dalilin da ya sa Inyasi da ya zo ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani, ya ce fil jannati kulli bila buhtani, sai ya ce iz annani khalifatu Tijjani. Ya ce duk wanda ya gan shi ko ya so shi ya zama dan aljanna. Me hujjarsa shine waccan magana da Tijjani ya faɗa cewa wannan karama ta in an gan ka za a zama an gan shi za a zama dan aljanna ta yi na so zuwa ga kalifofin shi. Sai sa in ya sai ce hujjarsa shine iz annani khalifatu Tijjani, domin khalifan Shehu Tijjani ne. Kenan shi ma in ya sai in ka gan shi a ranar Juma'a ka zama dan aljanna, saboda ya gaji wannan karama ta Shehu Tijjani a matsayin sa na khalifan shi. To in ya siya mutu, to amma kamin ya mutu ya naɗa kalifan shi. Kalifan shi shine wanda ake cewa Shehu Tijjani Sheikh Ibrahim Inyas, shine babban ɗan Inyasi. Kwana-kwanan ne ya rasu bai da rasu. To shi wannan shine babban kalifan Inyas. To in wacce magana ta Tijjani gaskiya ce cewa an kaga Tijjani ka zama dan aljanna, kalifansa Inyas ya gaje ta. To kenan shi kuma Inyas wannan sabon kalifan shi kuma zai gaje ta wajen Inyas tun da kalifansa ne, tun da ya cikin kalifofinsa za su gaji wannan karama. Kenan shi ma Sheikh Tijjani dan Sheikh Inyas shi ma an ganshi ranar Litinin ko an ganshi ranar Juma'a za mu da aljanna. To nace to ni kuma na ganshi ranar Juma'a. Ranar Juma'a amma da na ganshi kuma a Arfa. Ranar da Arfa ta haɗu da Juma'a. To inda sun yi da wacce magana ta Shehu Tijjani cewa duk wanda ya ga Shehu Tijjani ko kalifofinsa ranar Juma'a za su yi ga aljanna, to ni yanzu ba dan Tijjani ne zai sake ce dan wuta. Bai da Shehu Tijjani ba, bai da Shehu Inyas ba. Tun da na haɗu da Shehu Tijjani kalifan Shehu Inyas, shi ko Shehu Inyas kalifan shi wancan Shehu Tijjani, kuma a ranar Juma'a na haɗu da shi kuma a Arfa. Kuma ni ba maganin shi kawai ne ba, sai da ya rike hannu na yi addu'a. To ka gani duk ɗan Tijjani gaskiya ne, dole da ka je rubuta kai tsaye an aljanna. Ya ce bai da ina aljanna, to ya karya ta Shehu Tijjani ya karya su. To bayanin da aka yi kenan sai suka yi gutsuro iya inda suke bukata. Domin sun sanya bayanin duka to za a yi ta musulunta. A shi wancan Shehu Tijjani ba shi ne wanda muka da shi wannan sunansa Sheikh Tijjani Ibn Sheikh Inyas, shi ne babban ɗan Shehu Inyasi. Kamin ya rasu ya zo Kano a yi bidiyon yana na aso. Na'am, mu ci gaba. A cikin dare mutum ya tashi, in ji manzo Allah, duk wanda ya tashi cikin dare ya ce ya faɗi wannan kalmar, ta ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah. Duk wanda ya faɗi wannan kalmar, in ji manzon Allah, sun maƙala sai nan mutum ya ce Allahumma gafirli, ka daga hannu ka ce Allah ka gafarta min, ka yafi min zunubaina, au da'a ko kuma ka roƙi wata buƙata da take ta duniya. Annabi ya ce au da astujiba lahu, duk addu'ar da kai ta buƙata Allah ya karba. Fa in tawadda'a, in ko Allah ya sa cikin daren ka tashi kai a zauna, wa salla kai sallah, qubilat salatuhu, sallama an karba. Wato ita addu'ar ana yin ta kafin ma, ba ma da niyya za ka yi sallah ba, kawai kila ka tashi ne fitsari ya kama ka tashi za ka je ka yi fitsari ka dawo wanda za ka yi, ko da ba sallar dare za ka yi ba, faɗi wannan addu'ar. Idan ka faɗa sai ka daga hannu ka ce ya Allah bukata kaza nake bukata, ka biya min bukata na, sai ka ja mayafin karfi. Allah ya, annabi ya ce in kai addu'a an karba.
zikirin ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai ka ce alhamdulillah, subhanallah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billah. Sai ka daga hannu sai ka yi addu'a duk da kake bukata. Annabi ya ce wannan tabbaci ake baka an karba. In kuma kai sallah cikin daren ma sallan ma an karba. Kaga wanzu wannan ana baka wani target ne na wani abin da zaka yi ka samu raba wajen Allah cikin sallar daranka. Wani daraja da zaka samu, wanda darajar da zaka samu a sallar daren wanda bai yi ta ba zai samu wannan daraja ba ko da ya sallar daren. Wato ita wannan keɓantacciyar addu'a ake yi, ko da ma baka da dama ko ka gaji ba za ka yi sallar daren ba. Kila ma ka miƙe kana so ka yi sallar daren sai ka ji ka gaji, to madadin kai biyu ba sai ka yi addu'a, sai ka daga hannu ka yi wannan zikirin, sannan sai ka ce Allah bukata kaza nake so ka biya min. Allah nauyin bacci ma ya hana ni tashin sallah, amma Allah taimake ni ka biya min bukata. Kaga ijaba, za ka ga ijaba ta Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ka ba mu bukatu na alkhairi. Wannan shine abin da hadisin yake nuna mana game da abin da ya shafi sallar dare. Akwai hadisi wanda ya zo daga Abu Huraira. Wannan hadisi shi kuma Imam Bukhari ya fitar da hadisin a namba ta 1178, wanda shi kuma Muslim ya fitar da hadisi a namba ta 721, a inda yake cewa yace ausani khalili bi salasin, annabi Muhammad ya mun wasiya da abubuwa guda uku. Ku rike wannan abu. Yace annabi Muhammad ya mun wasiya da abubuwa guda uku. Yace masoyina annabi, kaje da sahabbai suke girmama manzo Allah. Masoyina annabi ya mun wasiya da abubuwa uku, la ada'uhunna hatta amuta. Yace kuma kar in sake in bashi har sai na koma zuwa ga mahalicci na. Kar in sake in wasa da shi har sai na koma zuwa ga mahalicci na, inji Abu Huraira. Yace na farko yace min saumi salasati ayyamin min kulli shahr. Yace shine wasiyar na farko da yayin shine yace in rika yin azumi so uku a kowane wata. Kowane wata in ya shiga kaka bari wata ya fita kai azumi so uku. Ka keɓe wani kwana uku kai azumi. Ka iya keɓe Litini, Talata, Laraba, shikenan. Kowane wata. A jere? Wannan ita ce wasiya ta farko, ka keɓe kwana uku a kowane wata kai azumi a cikin sa. Azumi Litini da Alhamis wannan ma sunna ce, amma ya kaga shi kuma ya fi falala sama da nawa na wata uku, na wata su uku, na yin su uku a wata. To shi wani ai sati ne, duk Litini da Alhamis. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sa ne saboda tunawa da ranar haihuwarsa sallallahu alaihi wasallam. In kaga zaka iya wannan karfin imaninka da karfin jikinka ya kai zaka iya Litinin da Alhamis suka ci gaba da yi. Wanda ba zai iya ba sai tinki wata uku a wata, yi so uku a wata, kowane wata. A kowane wata kai so uku. Abu Hurairah ya ce annabi ya mun kashi da ya ce kar in ba wannan ha'in mutu. Sannan yake cewa wa salatud duha da kuma sallar walha. Annabi ya mun wasici cewa kar in bar sallar walha. Sallar walha ita ce sallar da ake yin ta bayan rana ta fito, bayan sallar asuba. Rana ta fito fayau. An fahimta? Ba wai lokacin da rana ke fitowa ba. Bayan ranar ta fito irin misalin karfe 8:30 ko karfe 8 ko karfe 9. Kaga yanzu rana ta fito fayau. To a wannan lokaci zaka tashi kai salatul duha. Salatul duha ana yin ta a gurgurdan raka'a 4. In kai raka'a 4 ma ya wadata, zaka yi 8 ma. An fahimta? Gejin kuma fitar lokacin ta shine lokacin da rana ta yi zawali, azhar ta shiga. To lokacin sallar walha kenan. Shi da ake cewa 12 zuwa 12:30 lokacin ta ya fita. To a wannan lokaci mutum kaga ba zai sallar walha domin da azhar ta kullu kai. Amma tun daga karfe 8 lokacin da rana ya fito duka har 11 har 11:30 har 12 zaka yi sallar walha haka. Annabi ya ce kar in bar wannan har in mutun ji manzo Allah. Fatiha da sura mutum zai yi sa. An bayanta?
mutum yana da ƙarfin da zai iya wannan yayi. Sai na uku yake ce min wa naumin ala witrin, ya kuma wasiya ta uke ce kar in sake in bacci sai na yi witri. Kar ka sake lalacewanka ta kai baka yin witri, a ce daga cikin lalacewanka na rashin sallan nafila kana kwanciya baka witri. In ku dama za ka tashi kai kiyamul layl to ba maganan witri.